Ka sha mamaki ko? Ta yaya na san halin da ake ciki? Gashi kuma yanzu abin yake faruwa. Zainab, ki min bayani dan Allah yanzu nan. Kin ga lokaci yana ƙurewa. Sai mu dakatar da shi mana. Menene a ciki? Kaga Jibril, wannan abun da ni diyar Matawalle ta shirya shi. Dan haka na san ta yadda zan lalata shirin in dai har za a bani miliyan 15. Zainab, kin ci karo da sakon Hajiya Nafisa. Sama da haka ma za ki iya samu. To zauna yanzu. Aikin 'yan maza ya ƙare. Yanzu na 'yan mata ne. To kuma ku samu guri ku zauna mana. Ko kwaɗan ji sanyi tunda na zo. Dama sai na gaya Malam Audu cewa Jibrin zai kai shebaro ne, amma ya ce min shi ɗaukaka da kuɗi yake nema. To gashi yanzu zai bi babu. Ni babu abin da ma yake ban mamaki illa zuwan mai girma Matawalle a wannan lokacin. Diyar mai girma Matawalle Hajara ita ta aika mai da saƙon gayyata a wannan lokacin. To ke aka kika san haka? Kafin haka, diyar Matawalle da fi'e sun gana da ni. Kuma ta buƙaci na faɗa mata dukkan gaskiyar abin da na sani, kuma na faɗa mata. To gaskiya kin gayyato makanki babban matsala. Saboda na san bayan sun kubuta daga hukuncin mai girma Matawalle, sai sun gano cewa ke kika bayyana sirrinsu. A shirin da diyar Matawalle ta yi masu game da haɗa hujjoji, ba na jin akwai wanda zai kai labari daga cikinsu. Kai ina da yaƙinin cewa a wannan lokacin ne za a sauke Hajiya Nafisa daga kan kujerarta. Dadi wa'annan su ne masu ofisosi. Ita kuma wannan na san kasanta, ita ce asalin tsohuwar fiye ɗin Hajiya Nafisa kafin ta sauke ta. Kuma dukansu suna da jawabai akan Hajiya Nafisa. Wanda tambayoyin da zan musu, amsosin da za su bani kadai ya ishe ni hujja. Cewa Hajiya Nafisa zamanta a cikin wannan ma'aikata ba shi da wani amfani. So kike a sauke ni daga mukamina? Ko kuma so kike a kore ni daga cikin wannan ma'aikatar? Daddy, ko iya haka wannan ya nuna cewa wannan manufar ba ta bace. Akwai 'yan ubanci da kuma wata kullalliya a ƙasa. To ai biki bari ma ta gama ba da hujjojin nata ba. Ki kama bakin ki shiru. Idan kika sake bude baki kika yi magana zan ci mutuncinki. Samu guri ki zauna. Mama na ci gaba da bayani. Na gode da ni. Ai abin da yake faruwa gaba ɗaya nake faɗa ma Habu, wallahi raina ya fi so a ce a can ɗin nan kayan ya fara tafiya. Yawwa ba wai channel ɗin ce a tsaye ko kuma wani wannan ba. Kasan mutum ba zai ji daɗi ba. Ni ma gani nake inda ad kamar dakushe shi ake yi wallahi. Kai kaga tashin hankali ma a wannan ma a ciki nake faɗa ma. Man kaga gaba ɗaya sun kawo min harka hankali. Sun kawo harka hankali. Gashi yanzu ana karɓarsa kaya. Wallahi yasa ka ga wai na ɗan matsa ɗin fa hakan wai waccan ɗin ta ɗan tafi fa. Wannan ɗin
ta ɗan tafi, ko da ƙwalli ɗaya ce ta ɗan tafi, shine abin da ran na yake so. To da at least dai kai ka san za a ce za a ɗan samu wasu abubuwa wanda za a wannan abu da take wallahi. Saboda so yanke a ce kawai wannan RPM ɗin nan ya ɗan ɗaga, duk aikin da kai duk ya yake, ka gane, za ka ɗan samu ko ya yake, ko ci gaba kai ba da tagin ba ko da me ne dai a ce zai ɗaga, za ka ɗan samu kaya. To wannan shine dai kawai abin da yake gabana, amma a ce abu kawai tafiya yake ba abin da ake yi, ai shi zama almost 79 or 74. Duba dan yi satin din wannan din. A dan yi satin din nufi na, dan yi satin din. Kai ka heka. Allah na san shi ne. Ya hankali. Wane ne? Ok, satin a YouTube, normal. Satin mu ne nawa ita fi. Anaka? Me ka sassa ne a ciki? Eh? A cikin studio ne? Ai ka goge wani. Ina bai taɓa ba kawai sai ta bar hanya. Ya salam, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wannan harkar dai eh? Sauran 200 ka zai 100 ke? Ok. Allah a ce kare sauko ba? Da kai harka wallahi. Kuma ga hinan dai yanzu wani zan yi kokari yanzu in dora. Muga in ya tafi to in bai tafi ba. Allah wallahi. Na so a samu a can ne. Wani ai useless ce. Ka gane fiyas? Useless ce wannan. Amma kuma ba useless ba ce tunda idan an je an karbe ta. Kuma wallahi kokari zan in ana gogewa. Daga 24 na farko. Kai. Sai da kai na biyu. Kaga sai da kai 29 minutes? 29 na? 1.2. La ilaha illallah sun tafi. Za su kwahe ne. Wanke biyu su wakwanti bana na haka. Wanke? Ya fi ma wanke ma. Waye ne? Ima mai bakori? 32 minutes? 3 point something. Yau fa ana harka ne ku. Suwa? Wallahi nake faɗa ma fiyas. Abubuwan nan. Wallahi so nake a ce abubuwan gaba ɗaya mutum ya samu. Ina jin haushi ne gaba ɗaya wallahi ga wanda ake so ya tafi, amma wannan ɗin ma is blessing in aka same ta is not small blessing ai. Shine ba wani abun damuwa. Ba wani abun damuwa, ita ma samun ta is a blessing. Kuma kokari zan yi fiyas in zo in tace ta. Dan tace ta tunda yanzu awa ɗayan ke nema kawai. Awa 1000 ke nema. Ina tace ta. Ina wannan wa yake da suna. Kawai sai na je na yi abin naka. Ina tace ta shi kenan. Sai na je na buga wa yake da suna. Wallahi kawai. Ai abin da yake faruwa gaba ɗaya nake faɗa ma Habu, wallahi raina ya fi so a ce a can ɗin nan kayan ya fara tafiya. Yawwa ba wai channel ɗin ce a tsaye ko kuma wani wannan ba. Kasan mutum ba zai ji daɗi ba. Ni ma gani nake inda ad kamar dakushe shi ake yi wallahi.
kaga wasu nan na kan dan gawa nan naka ba da ba kai kaga tashin hankali ma a wannan ma a ciki nake faɗa ma man kaga gaba ɗaya sun kawo min harka hankali sun kawo harka hankali gashi yanzu da ake sa ran a ce ana karɓarsa kaya wallahi yasa ka ga wai na dan matsa din fa hakan wai waccan din ta dan tafi fa wannan din wai ta dan tafi ko da kwalli ɗaya ce ta dan tafi shine abin da ran na yake so to da at least dai kai ka san za a ce za a dan samu wasu abubuwa wanda za a wannan abu da take wallahi saboda so yanke a ce kawai wannan RPM din nan ya dan daga duk aikin da kai duk ya yake ka gane za ka dan samu ko ya yake ko ci gaba kai ba da tagin ba ko da me ne dai a ce zai daga za ka dan samu kaya to wannan shine dai kawai abin da yake gabana amma a ce abu kawai tafiya yake ba abin da ake yi ai shi zama almost 79 or 74 da duba dan yi satin din wannan din a dan yi satin din nufi na dan yi satin din kai ka heka Allah na san shi ne ya hankali wane ne ok satin a youtube normal sacin mabuni nawa ita fi anaka me ka sassa ne a ciki a cikin studio ne ai ka goge wani na bai taɓa ba kawai sai ta bar hanya ya salam ya Allah ya Allah ya Allah wannan harkar dai sauran 200 ka zai 100 ke? ok Allah a ce kare sauko ba da kai harka wallahi kuma ga hinan dai yanzu wani zan yi kokari yanzu na dora muga in ya tafi to bai tafi ba a Allah wallahi na so a samu a can ne wani ai useless ce ka gane fiyas useless ce wannan amma kuma ba useless ba ce tunda idan an je an karbe ta kuma a wallahi kokari zan in ana gogewa daga 24 na farko kai sai da kai na biyu kaga sai da kai 29 minute 29 na 1.2 la ilaha illallah sun tafi za su kwahe ne wanke biyu su wakwanti wannan na kana kan wanke ya fi ma wanke ma waye ne ima mai bakori 32 minutes 3 point something yau fa ana harka ne ku suwa wallahi nake faɗa ma fiyas fa abubuwan nan wallahi so nake a ce abubuwan gaba ɗaya mutum ya samu ina jin haushi ne gaba ɗaya wallahi ga wanda ake so ya tafi amma wannan ɗin ma is blessing in aka same ta is not small blessing ai shine ba wani abun damuwa ba wani abun damuwa ita ma samun ta is a blessing kuma kokari zan yi fiyas zo in tace ta dan tace ta tunda yanzu awa ɗayan ke nema kawai awa 1000 ke nema ina tace ta ina wannan wa yake da suna
kawai sai na je na yi abin naka. Ina tace ta shi kenan sai na je na buga aiki da suna lai kawai. Ai abin da yake faruwa gaba ɗaya nake faɗa ma Habu, wallahi raina ya fi so a ce a can ɗin nan kayan ya fara tafiya. Yawwa ba wai channel ɗin ce a tsaye ko kuma wani wannan ba, kasan mutum ba zai ji daɗi ba. Ni ma gani nake inda ad kamar dakushe shi ake yi wallahi. Kai kaga tashin hankali ma a wannan ma a ciki nake faɗa ma, man kaga gaba ɗaya sun kawo min harka hankali. Sun kawo harka hankali. Gashi yanzu ana karɓarsa kaya. Wallahi yasa kaga wai na ɗan matsa ɗin fa a hakan, wai waccan ɗin ta ɗan tafi fa. Wannan ɗin wai ta ɗan tafi, ko da ƙwalli ɗaya ce ta ɗan tafi. Shine abin da ran nawa yake so. To da at least dai kai ka san za a ce za a ɗan samu wasu abubuwa wanda za a wannan. Abu da take wallahi. Saboda so in ke a ce kawai wannan RPM ɗin nan ya ɗan ɗaga duk aikin da kai duk ya yake, ka gane? Za ka ɗan samu ko ya yake, ko ci gaba kai ba da tagin ba ko da me ne dai a ce zai ɗaga, za ka ɗan samu kaya. To wannan shine dai kawai abin da yake gabana, amma a ce abu kawai tafiya yake ba abin da ake yi, ai shi zama almost 79 or 74. Duba ɗan yi satin ɗin wannan ɗin. Ɗan yi satin ɗin nufi na, ɗan yi satin ɗin. Kayi ka heka. Allah na san shi ne. Ya hankali. Wane ne? Ok, satin a YouTube. Sacin mabuni nawa ita fi. Anaka? Me ka sassa ne a ciki? A cikin studio ne? Ai ka goge wani. Ina bai taɓa ba kawai sai ta bar hanya. Ya salam, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wannan harkar dai sauran 200 ka zai 100 ke? Ok. Allah a ce kar ya sauko ba? Da kai harka wallahi. Kuma ga hinan dai yanzu wani zan yi ƙoƙari yanzu in ɗora. Muga in ya tafi to in bai tafi ba. Allah wallahi. Na so a samu a can ne. Wani ai useless ce. Ka gane fiyas? Useless ce wannan. Amma kuma ba useless ba ce tunda idan an karɓe ta. Kuma wallahi ƙoƙari zan in ana gogewa. Kai. Sai da kai na biyu. Kaga sai da kai 29 minutes? 29 na? 1.2. La ilaha illallah sun tafi. Za su kwahe ne. Wanke? Ya fi ma wanke ma. Waye ne? Imame Bakori? 32 minutes? 3 point something. Yau fa ana harka ne ku. Suwa? Wallahi nake faɗa ma fiyas. Ni fa abubuwan nan
wallahi so nake a ce abubuwan gaba ɗaya mutum ya samu. Ina jin haushi ne gaba ɗaya wallahi ga wanda ake so ya tafi amma wannan ɗin ma is blessing in aka same ta is not small blessing ai. Shine ba wani abun damuwa. Ba wani abun damuwa ita ma samun ta is a blessing kuma kokari zan yi fiyas in zo in tace ta. Dan tace ta tunda yanzu awa ɗayan ke nema kawai awa 1000 ke nema. Ina tace ta. Ina wannan wa yake da suna kawai sai na je na yi abin naka. Ina tace ta shikenan sai na je na buga wa yake da suna wallahi kawai. Ai abin da yake faruwa gaba ɗaya nake faɗa ma Habu wallahi raina ya fi so a ce a can ɗin nan kayan ya fara tafiya. Yawwa ba wai channel ɗin ce a tsaye ko kuma wani wannan ba. Kasan mutum ba zai ji daɗi ba. Ni ma gani nake inda ad kamar dakushe shi ake yi wallahi. Kai kaga tashin hankali ma a wannan ma a ciki nake faɗa ma man kaga gaba ɗaya sun kawo min harka hankali. Sun kawo harka hankali. Gashi yanzu ana karɓarsa kaya wallahi yasa ka ga wai na ɗan matsa ɗin fa hakan wai waccan ɗin ta ɗan tafi fa wannan ɗin ta ɗan tafi ko da ƙwalli ɗaya ce ta ɗan tafi shine abin da ran na yake so. To da at least dai kai ka san za a ce za a ɗan samu wasu abubuwa wanda za a wannan abu da take wallahi. Saboda so yanke a ce kawai wannan RPM ɗin nan ya ɗan ɗaga duk aikin da kai duk ya yake ka gane za ka ɗan samu ko ya yake ko ci gaba kai ba da tagin ba ko da me ne dai a ce zai ɗaga za ka ɗan samu kaya. To wannan shine dai kawai abin da yake gabana amma a ce abu kawai tafiya yake ba abin da ake yi ai shi zama almost 79 or 74 duba dan yi satin din wannan din dan yi satin din nufi na dan yi satin din kai ka heka Allah na san shi ne ya hankali. Wane ne? Ok, satin a YouTube. Omar. Satin mu ne nawa ita fi. Anaka? Me ka sassa ne a ciki? A cikin studio ne? Ai ka goge wani. Ina bai taɓa kawai sai ta bar hanya. Ya salam, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wannan harkar dai sauran 200 ka zai 100 ke? Ok. Allah a ce kare sauko ba? Da kai harka wallahi. Kuma ga hinan dai yanzu wani zan yi kokari yanzu in dora. Muga in ya tafi to bai tafi ba. Allah wallahi. Na so a samu a can ne. Wani ai useless ce. Ka gane fiyas? Useless ce wannan. Amma kuma ba useless ba ce tunda idan an je an karɓe ta. Kuma wallahi kokari zan in ana gogewa. Daga 24 na farko. Kai. Sai da kai na biyu. Kaga sai da kai 29 minutes? 29 na? 1.2. La ilaha illallah sun tafi. Za su kwahe ne. Wanke biyu su wakwanti mana na kana kan. Wanke? Ya fi ma wanke ma. Waye ne? Ima mai bakori?
32 minutes? Ina kusan ta na jari hikima TV 3 point something. wancan satin 25 minutes 203 views kai sai an zai mutu Yau fa ana harka ne ku. Allah ya ƙara buɗa a wanda mata masu ke tafiya Suwa? ko alamar sa ba na gani a kan Wallahi nake faɗa ma fiyas. Fa abubuwan nan. Wallahi so nake a ce abubuwan gaba ɗaya mutum ya samu. Ina jin haushi ne gaba ɗaya wallahi ga wanda ake so ya tafi amma wannan ɗin ma is blessing in aka same ta is not small blessing ai. Shi ne ba wani abun damuwa. Ba wani abun damuwa ita ma samun ta is a blessing. Kuma kokari zan yi fiyas in zo in tace ta. Dan tace ta tunda yanzu awa ɗayan ke nema kawai. Awa 1000 ke nema. Ina tace ta. Ina wannan wa yake da suna. Kawai sai na je na yi abin naka. Ina tace ta shi kenan. Sai na je na buga wa yake da suna. Lai kawai. Ai abin da yake faruwa gaba ɗaya nake faɗa ma Habu wallahi raina ya fi so a ce a can ɗin nan kayan ya fara tafiya. Yawwa ba wai channel ɗin ce a tsaye ko kuma wani wannan ba. Kasan mutum ba zai ji daɗi ba. Ni ma gani nake inda ad kamar dakushe shi ake yi wallahi. Kai kaga tashin hankali ma a wannan ma a ciki nake faɗa ma man kaga gaba ɗaya sun kawo min harka hankali. Sun kawo harka hankali. Gashi yanzu ana karɓar sa kaya wallahi yasa kaga wai na dan matsa din fa hakan wai waccan din ta dan tafi fa wannan din wai ta dan tafi ko da kwalli ɗaya ce ta dan tafi shine abin da ran na yake so to da at least dai kai ka san za a ce za a dan samu wasu abubuwa wanda za a wannan abu da take wallahi saboda so yanke a ce kawai wannan RPM din nan ya dan daga duk aikin da kai duk ya yake ka gane za ka dan samu ko ya yake ko ci gaba kai ba da tagin ba ko da me ne dai a ce zai daga za ka dan samu kaya to wannan shine dai kawai abin da yake gabana amma a ce abu kawai tafiya yake ba abin da ake yi ai shi zama almost 79 or 74 da duba dan yi satin din wannan din dan yi satin din nufi na dan yi satin din kai ka heka Allah na san shi ne ya hankali wanne ne ok satin a YouTube Omar satin mabuni nawa ita fi ana kan me ka sassa ne a ciki a cikin studio ne ai ka goge wani inda bai taɓa ba kawai sai ta bar hanya ya salam ya Allah ya Allah ya Allah wannan harkar dai sauran 200 ka zai 100 da buke ok Allah a ce kare sauka ba da kai harka wallahi kuma ga hinan dai yanzu wani zan yi kokari yanzu in dora muga in ya tafi to in bai tafi ba Allah wallahi na so a samu a can ne wani ai useless ce
ka gane fiyas useless ce wannan, amma kuma ba useless ba ce tunda idan an je an karɓe ta kuma wallahi kokari zan in ana gogewa da na 24 na farko kai sai da kai na biyu kaga sai da kai 29 minute 29 na 1.2 la ilaha illallah sun tafi za su kwahe ne wanke biyu su bakwanti wannan na gana kan wanke ya fi ma wanke ma da 202 biyu su isa so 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 ne waye ne wani mai bakwar ne imami bakori 32 minute 202 32 minutes wannan kusan ta na daji hikima tv 3 point something yau fa ana harka ne ku suwa ko alamar sa bana gani wallahi nake faɗa ma fiyas fa abubuwan nan wallahi so nake a ce abubuwan gaba ɗaya mutum ya samu, ina jin haushi ne gaba ɗaya wallahi ga wanda ake so ya tafi amma wannan ɗin ma is blessing in aka same ta is not small blessing ai shine ba wani abun damuwa ba wani abun damuwa ita ma samun ta is a blessing kuma kokari zan yi fiyas zo in tace ta dan tace ta tunda yanzu awa ɗayan ke nema kawai awa 1000 ke nema ina tace ta ina wannan wa yake da suna kawai sai na je na yi abin naka ina tace ta shikenan sai na je na buga wa yake da suna lai kawai ai abin da yake faruwa gaba ɗaya nake faɗa ma Habu wallahi raina ya fi so a ce a can ɗin nan kayan ya fara tafiya yawwa ba wai channel ɗin ce a tsaye ko kuma wani wannan ba kasan mutum ba zai ji daɗi ba ne ma gani nake inda ad kamar dakushe shi ake yi wallahi kai kaga tashin hankali ma a wannan ma a ciki nake faɗa ma man kaga gaba ɗaya sun kawo min harka hankali sun kawo harka hankali gashi yanzu ana karɓarsa kaya wallahi yasa ka ga wai na dan matsa din fa hakan wai waccan din ta dan tafi fa wannan din wai ta dan tafi ko da kwalli ɗaya ce ta dan tafi shine abin da ran na yake so to da at least dai kai ka san za a ce za a dan samu wasu abubuwa wanda za a wannan abu da take wallahi saboda so yanke a ce kawai wannan RPM din nan ya dan daga duk aikin da kai duk ya yake ka gane za ka dan samu ko ya yake ko ci gaba kai ba da tagin ba ko da me ne dai a ce zai daga za ka dan samu kaya to wannan shine dai kawai abin da yake gabana amma a ce abu kawai tafiya yake ba abin da ake yi ai shi zama almost 79 or 74 da duba dan yi satin din wannan din a dan yi satin din nufi na dan yi satin din kai ka heka Allah na san shi ne ya hankali wane ne ok satin a youtube normal satin mabuni nawa ita fi ana kan me ka sassa ne a ciki a cikin studio ne ai ka goge wani da bai taɓa ba kawai sai ta bar hanya ya salam ya Allah ya Allah ya Allah wannan harkar dai
harkar dai eh sauran 200 ka je 100 da buke ok Allah a ce kare sauka ba da kai harka wallahi kuma ga hinan dai yanzu wani zan yi kokari yanzu in dora muga in ya tafi to bai tafi ba a Allah wallahi na so a samu a can ne wani ai useless ce ka gane fiyas useless ce wannan amma kuma ba useless ba ce tunda idan an je an karbe ta kuma a wallahi kokari zan in ana gogewa da na 24 na farko kai sai da kai na biyu kaga sai da kai 29 minute 29 na 1.2 la ilaha illallah sun tafi za su kwahe ne wanke biyu su bakwanti mana na gana kan wanke ya fi ma wanke ma na 202 biyu su isa so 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 ne waye ne wani mai bakwar ne ima mai bakori 32 minute 32 minutes wannan kusan ta na jari hikima tv 3 point something wancan satin 25 minute 203 biyu su isa so bakwanti kai sai an zai mutu yau fa ana harka ne ku Allah ƙara buɗe Amin. a wanda mata masu yi Suwa ko alamun sa bana gani a wallahi nake faɗa ma fiyas ni fa abubuwan nan wallahi so nake a ce abubuwan gaba ɗaya mutum ya samu ina jin haushi ne gaba ɗaya wallahi ga wanda ake so ya tafi amma wannan ɗin ma is blessing in aka same ta is not small blessing ai shine ba wani abun damuwa ba wani abun damuwa ita ma samun ta is a blessing kuma kokari zan yi fiyas zo in tace ta dan tace ta tunda yanzu awa ɗayan ke nema kawai awa 1000 ke nema ina tace ta ina wannan wa yake da suna kawai sai na je na yi abin naka ina tace ta shi kenan sai na je na buga wa yake da suna lai kawai ai abin da yake faruwa gaba ɗaya nake faɗa ma Habu wallahi raina ya fi so a ce a can ɗin nan kayan ya fara tafiya yawwa ba wai channel ɗin ce a tsaye ko kuma wani wannan ba kasan mutum ba zai ji daɗi ba ne ma gani nake inda ad kamar dakushe shi ake yi wallahi kai kaga tashin hankali ma a wannan ma a ciki nake faɗa ma man kaga gaba ɗaya sun kawo min harka hankali sun kawo harka hankali gashi yanzu ana karɓarsa kaya wallahi yasa ka ga wai na dan matsa din fa hakan wai waccan din ta dan tafi fa wannan din ta dan tafi ko da kwalli ɗaya ce ta dan tafi shine abin da ran na yake so to da at least dai kai ka san za a ce za a dan samu wasu abubuwa wanda za a wannan abu da take wallahi saboda so yanke a ce kawai wannan RPM din nan ya dan daga duk aikin da kai duk ya yake ka gane za ka dan samu ko ya yake ko ci gaba kai ba da tagin ba ko da me ne dai a ce zai daga za ka dan samu kaya to wannan shine dai kawai abin da yake gabana amma a ce abu kawai tafiya yake ba abin da ake yi ai shi zama almost 79 174 duba dan yi satin din wannan din a dan yi satin din nufi na dan yi satin din kai ka heka Allah na san shi ne ya hankali wanne ne ok satin a youtube normal sacin mu ne nawa ita fi
Yanayin ya zama asibiti ɗin wani an ƙara samun ajiyar. Ana kan? Me ka sassa ne a ciki? Eh? To ban goge ba ne na satin biyu wasu mafatsayin kuma A cikin studio ne? ne. Ai ka goge wani. Ban goge. Satin biyu wasu Ina bai taɓa ba kawai sai ta bar hanya.